don la ka taimake ni zuciyar mu lalatu to ne yanzu bai sama an ba kama ganin bituri ba bi ba ta hasi man zo maka da jigi bai ka tashi ba to ko ya sai yi kuma birin duba mallan yana na zuwa bibe ni ba na so ka beci a dan ka beci ba kuma sala mata mu an tashi amma ka beci haka ni mata mu to shasa na ci dole duba mallam mata mu ne wallahi mallam ka shigo mana kai abin ne ya ban tsoro wallahi mata na mun nisa hankali amma an yi asarar kaya a nan ba fa asara ba bace dishururin shi fa ko sai maka gwari ba mutu ba to ikon Allah sarki sarki bismillahirrahmanirrahim na samu guri iko abiba shi sosai dola sarki ne adin mata mai bece hankalin mata shi tun kirinja kwata ka ba ta shi ba tun shekaran jiya kirinja ba Allah sarki kasin kwana 4 da 3 da 9 da wuce ta kwanta shi ne ba ta shi ba ita ma musulma ce ko kuma daidai irin yaran ku ce duka iri muda ne iko shi ne na kai ka je ka dora mana girki ka sa da fadika ta ji kakiri kaji ka sa da fadika ta ji kakiri ka sa maki to ba ta shi ba sun ji lalata binci na ai ta mutu ai ta riga ta mutu ba mutu a fayi ba ana numfashi ba lafiya ne babu na ci mal kai dan dura ma ashar maza ka je ka daura ka ji dan iska ana ta mutu wallahi ka daura da fadika a cikin ka je a cikin kuwa mamu gatan gawa malam kai za ka wanke ta koni da nan kai na ce ma ta mutu ka je ka dora mana da fadika dan iska kai a dinna dafa abinci za ta tashi za ta tashi haka na son ji za ta tashi a dai ka magana mai kyau shine zan ji amma abai ka magana ba an are na kalin bari ka dafa abinci ka ci mata mu ba tashi ba za ta tashi za ta tashi ko Allah ka yi ta da magi kaji a sama kama ji a ciki a sa magi to ka je bai mana sarki dalla kana taba mata na dalla mashi magani alfarma ɗaya nake so kamu da Allah ka sa kare a ka sa naman akuya ko kuma kai da fadika yamfi ko wanda yi becin Allah shi kar ka saka a ciki wa Allah kar ka sa ka kura da shi to ka ne ba sama ka nama kwado mu kwado kai kar ka saka shi ba za ka ci nama ba to ka ci nama ko ni da ka samu kana so matarka ta tashi kana so ta tashi ba kirin sun na yi ba shi yasa to kai ta empty a dufa maka empty wanda ka sa ka kiri ruwa ma ka maka a ka maka kunu ma banda kunu din nan iya ruwa za ka maka iya ruwa to don latimici ni mata shi don ji wala ba kirin sun shi da yawa shi yasa na ce da wuri sai gurba bugatan gawa latimici shi na san malan kai addu'a ko ni don la tashi mata mu don Allah don na da taimace a taimace in ka tashi da fadika ka nemi kakidi ka lafta min shi a ciki dan Allah a ko me kana so zin maka amma don la mata shi a taimace ni don la zan je dafa muku don la taimace ni ko sabi maka ya tashi don la kaga dan iska wallahi duk warin burkutu kawai yake ya sha giya wallahi giya ya sha dan iska babu gatan gawa a karaba kallahu babu gatan gawa a karaba kallahu duk da cewa wannan ya uwarsa ce ya gwani kai an yi asara a nan bayan malam tambaye ka in ta mutu wannan da bara za ta tayi ko da Hausa wai kai ta karasa ma mutuwa din kuwa ta karasa ba ni malam ya kada daga kafa ina ga je kai kake wankewa ni yau dai in wanke dan wanke wallahi kai wallahi kaga kan mutumin nan idan na ga ba kai ya cika ka yi kokari ka bani guri na wanke ta in na wanke ta ya so kai sai ka zo ka auna linkafa ne sai kai mata sutura tunda ita ce abin da ya fi dacewa ne a wannan ta daga kafa ne kaga ta gidan nan ma kai da barwa ka wanke malam duk inda muka je fa ka ce kai za ka wanke mata ni wanke maza malam ba mun wannan wanke yadda ta wani dan ratata haka
wallahi tallahi ta dan wani dan baka ka haka yau ne ga abin har na fara na rikice wallahi. Ai malam tunda na zama anan nake ji ba zan iya tashi ba. Kai ai ni ban ga abin da zai tahi da kana ba ban yi wani dan rateteti haka ba. To bara mu baka guri. Yakwa. Bara mu baka guri. Yakwa. Bara na baka guri. Yawwa ba ni guri. Guri malam. Guri. Guri malam. Yakwa. Ka san da yake dai wannan katafilar ka saba mata trailer wannan baiwa Allah banjin buga na wuce hanyar Lagos inda ta miƙe san gwara wannan ƙarfi ne da su wallahi da shaƙe mun wuya mu ai malam ka dade baka ban mun kamar wannan ba wallahi wannan ai tifa ce